daga Studio Bila. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Farko na sanya Allah mahalicci na gwani mai kowa, wakar biki na ɗauka taimako kai mun na yorerawa. Ka samu min dama in na biɗa ba na kokawa, auren da an ka ɗaura da lafiya sasiyo zaunawa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Karo dubin salati a gun manzon mu mai kyan hali, gaban da daraja ta sa ta sa rayuwar make yin kyalli. Yaran isa sahabban su ciki su ma ka sa koli, sun sa zamara ya albarka rabbi kai sanyawa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Shi da rana yau gun wanka ci ba sai koye ba, in shi kar ku ke kyau da gani ba za fa a kushe ba. Kuɗe ake yabo a bikin nan kun tsallake ɗan zamba, kowa yana ta murnar haɗuwar kuɗin ku kun dacewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Awwal ka zama ango Hassana matar ka ce ka zaɓa, sai kan a ɗaura auren ka ba ta ruwa na so ta kurɓa. Ta ce na baka kushe ta waje na zaman kuɗin kun saba, kun ke jirin kuɗin kun ya kan to za ku yi wa morewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Hassana yakin zamo matar awwal gunki ya zama ango, na san shi jarumin ne ki rike shi gare ki zai zama jigo. Sannan yana da tsafta haƙuri kuma ba a ce mishi ungo, kan abin da zai saki fushi to za ya korewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Ga shawarar da zan baka awwal ka gabar da kai kokawa, zo na zo mu saba a zaman tare ake jurewa. Sirrin ku sai ku binne shi tsakani kar ku yi tunawa, ne hakuri ku gane wata ran romo yake shinyewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Hassana yana ji dangin ki kawaye ma suna shaidar ki, halin ki na da kyau kar ki bari an gwanki yayyo raki. Kirki ki dinga mai daɗi sannan ki ba sha baki, yin kan gare ki sunna ce babba ki kare dagewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Wanda Hassana yau rana cewa ce ba ta da tamka, a gare ku tun a farkon haɗuwa babban shiri kuka ɗauka. Ina fi ku ƴan Ahmad zan so wata ran na zo muku barka, ribar biki ta wannan rana Allah ku yi badawa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Yau muna murnar auren sunna an yo ɗaurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Yau muna murnar auren sunna an yo daurawa, awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa. Awwal ango Hassana amarya kun yo dacewa.